ana dambe ga damben nan ana bugawa a dawo lafiya idan da ya warware a saurara ga damben nan ana bugawa a dawo lafiya ga damben nan ana bugawa a dawo lafiya idan da ya warware a saurara to in ne ya karkace sai maka iya kira ka da kaga abokin damben ka kama in Allah ya so da zuwa an jima da arewa da gurmada an Allah ya so da dai suna hanya yawa ka zo ka biya 300 ka idan ka tarar da suka biya ka ana tafi a dawo lafiya kuma dan Allah an dafa kasa da Allah ya saura alƙayin hakuri ga dabban nan ana bugawa idan zai ya warware a saurara ga dabban nan ana bugawa haka ake nan mai idan mutum ya kama da biya a saurara ga dabban nan ana bugawa ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya a dawo lafiya a dabban nan ana bugawa a dawo lafiya ga dabban nan ana bugawa ana zama ba wallahi duk wanda aka buge sai mun kewaya wallahi duk wanda aka buge sai mun kewaya ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya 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 kuma fili a dawo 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 fili ai ba a zuciya a dawo fili a hankala ne a hankala a hankala ne za a yi damban ai in ma za a yi za a yi in ma ba za a yi ba a fari yawa in Allah ya kai mu gobe in Allah ya kai mu sarki na ga na saka yana shanun gaba kuma ga na da tsaye kuma ni ban gane ba sarki ni ban gane ba a dawo lafiya da Allah ba ta shawara a rika nuna ka so kawai ana fani a dawo lafiya idan ka dawo wuri a saurara ga dabban nan ana bugawa bayan wannan dambe a dabban bagon da yake daura hannunka bayan wannan dambe a dabban bagon da yake daura hannunka ni wanda su fika ne ke ko asabar ke jin ta ne ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya a dawo lafiya a dabban bagon da ke na tara su bai shirya yawa a dawo lafiya idan gari ya warware a saurara ga dabban nan ana bugawa idan gari ya warware a saurara a dawo lafiya ga dabban nan ana bugawa yawa masu kyauta kuɗi don Allah ya rika kyauta mai biyar mai goma ga dabban nan ana bugawa ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya idan gari ya warware a saurara ga dabban nan ana bugawa ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya idan gari ya warware a saurara ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya ga dabban nan ana bugawa ga dabban nan ana bugawa ga dabban nan ana bugawa a dawo lafiya masu guri a dawo kayan nan waye kayan mu ne ko ya kashe ko kana kashe ya ishe yawa a nan ba ba ne ka daura hannun ka da fara dinka yawa ba ta ka dana ana bugawa a ɗan gari ya warware a saurara ana dambe babu karuwanci a dambe a dawo lafiya idan gari ya warware ba da wace idan Allah ya kai mu ranar asabar akwai ajo in Allah ya kai mu ya shagon can sai ta haka
ga damban nan ana bugawa yau dai a dawo lafiya yau dai bahago ya ji tsoro dan ga damban nan ana bugawa idan zare ya warware a saurara don Allah ya kai mu gobe ga damban ga damban nan ana bugawa a dawo lafiya idan zare ya warware a saurara ana dambe a dawo lafiya idan zare ya warware zai yi sanarwa ya zama kawai zai yi sanarwa ba a kewaya a nemi wani da shi yake abin da muka sake to ji a cikin wani neman abin wani gangar in an tashi wannan gangar akwai gangar nan a sama ranar zarban arto na tuge to akwai turu ma da mota su za su yana zuwa ranar asabar Allah ya yi amma gangar mu da juma'a juma'a sama'ila kai da shagon tisho wannan gangar za a buga shi ranar juma'a duk karfe biyar za a fara wannan jirgi a saurara wajen bayan tsare-tsare da shi da autar arewa shi ma ya tuna a kan wannan jirgi aminu da kowane gabar na kuka yanzu da mamma a yi ziyarar juma'a za a ƙara yin ta mana shi halifa kai dambar ranar juma'a kai da an fa shagon shamsu za a buga da dambar za a buga dambar kamar guda shida sai wani taka shi ne su da gudu saboda mamman shi ba su da lafiya ana shiga cikin fili ba to shigo cikin fili ba haka wani ba in zai yi zama ba shi da kuma ba sai taka ka shigo fili mana bata lokacin da shi ya ci kai ba na da rai to mana bata lokacin da shi ya riga ya kara idan da ya wani a saurara idan da ya wani a saurara idan da ya wani a saurara ya kai da ba wanda yi tunda wurin uba tunda yau fa kaga ka tayi da saka wurin uba tunda yau fa kaga ka tayi da saka kan sani kunja ko tunda sani ne buga da kabu ma da kan wallahi da mun ni wallahi wallahi tallahi ne kaga ne kika so koye ne yau ko bi mo so ba ta kuma ga kuma aka wanda ka samu su kamo tunda da kunya muna da wasu da kai da kuma buru ba ga kan muna da tunda kunya a kira mana tunda kunya a kira mana tunda ya ja sai da shi ko ita da kan kuma da Allah lafiya
Gaske, gari.